Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa na lafiya. Zan yi wani matashiya kuma ina buƙatan ku saurari wannan tsokacin da za mu yi. Amma kamin nan, bayan na muku gaisuwa mai daraja, gaisuwa mai kima, a fassarance amincin Allah ya tabbata a kanku. Duk wani gaisuwa babu gaisuwan da ya wuce wannan gaisuwa. Kuma na biyu, ina muku barka da warhaka. Da fatan cewa ba sai na ƙara maimaita sunana ba, amma da wanda zai farkon farin kallon wannan bidiyon, yana da kyau ka san da wa kake sauraro ko kuma wa kake sauraro ko wa ke magana a wannan screen ɗin. Sunana Right Comrade Hanafi Sa'idu, political commentator and social activist. Wato mai kishin cin gabanka da kuma ci gaban ƙasanmu lokaci a kai. Wato matashiyan da na ce zan yi kamar haka. Saurara mu ji. Duk wanda yake so ya kiyaye girmansa, don Allah yadda muna nan tafe za mu taya shi kiyayewa. Kuma duk wanda yake so ya zubar da girmansa, in Allah yadda za mu taya shi zubar da girman. Wannan saƙo zuwa ga self-proclaimed elders. Wato idan ka duba badakalan da ake yi a wannan ƙasa, sai ka duba mafi akasarinsu dattawa ne. Kishi yanzu, abin da ake kira kishin cewa wani kaza ya ci gaba, kishin cewa ƙasa ta ci gaba, kishin cewa an yi abin da wato waƴanda ba su zo ba za su zo su mora. Masu ainihin waƴannan badakalan in ka duba kashi 80, za ka tarar cewa dattawanmu ne. Dattawa ke wannan badakalan. Mutum ya kai shekara 60, yana halbawa 70, amma bai tunanin yadda zai sadu da Allah. Sai nema yake yi ya ƙara daburta lamura. Shi yasa na ce duk wanda yake so ya zubar da girmansa, in Allah yadda a shirye muke za mu taya shi zubarwa. Ba maganan wai kwana-kwana, magana ce ta ɓoro-ɓoro. Domin Najeriya yanzu ya kai ga halin ni'asu. Idan muka duba yanzu ba abin da ya rage ba. Tallafi gaba ɗaya an riga an tsame su. Talaka bai da wani galihu a ƙasan nan. Tallafin lantarki an yaye shi. Tallafin wato man fetur an cire. Tallafin karatu an cire. Ga su nan dai abubuwa duk ana cirewa. Amma mutane sun ƙi su hankaltu. Bari mu koma baya mu ji su Saddauna, su Tafawa Balewa da su Aminu Kano, manyan dattawanmu na ƙwarai. Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya ji kansu. Wato wannan bayan Allah sun yi ƙoƙari sun ajiye abin da sai sa har wa yau ana yabonsu yabon arziki. Ana yabonsu yabon arziki. An kira su za a ce Allah ya ji kansu, Allah ya masu rahama, Allah ya kiyaye su, Allah ya kiyaye zuri'ansu da sauransu. To mu sani sun yi ƙoƙari. Dattawanmu na yanzu a lokacin su ne yara ƙanana a lokacin Saddauna. Su Saddauna sun yi ƙoƙari, sun ga cewa sun yi abin da ya kamata domin a gina wannan ƙasa. Sun kai su makaranta ƙasan waje, ga fannin lafiya ƙwarai, kamfunfuna an ajiye, ga su nan ma dai da sauransu. Sai wani dattijo ya ce matasan yanzu ba su san aikin yi, ba su san kaza. The youth are lazy kaza. Me kuka ajiye? What have you kept? Me kuka ajiye mana da za mu zo mu gada, za mu zo mu mora? Ba abin da kuka ajiye. Dama kuke nema da zaran wani kaga sun tashi sun je suna warwaso. To lokaci ya kai jama'a da za mu hankaltu. Sai yasa na ce duk wanda yake so ya kiyaye darajan shi, in Allah yadda za mu taya shi kiyayewa. Kuma duk wanda yake so ya zubar da mutuncinsa, in Allah yadda za mu taya shi zubarwa. Za ka ga dattawanmu suna inkari da wannan hadisin da Manzon Allah Sallallahu yake cewa, dattawa cewa ƙananu su daraja dattawa.
a nan suka tsaya ba kenan ba. Ba san cewa reverse is the case ba. Akwai sharaɗi ai manzo sallallahu alaihi wasallam bai tsaya wurin ba. Yake cewa ƙananu su girmama dattawa kuma haka dattawa su ji tausayin ƙananu. Iyaye ma sun fi riƙe wannan hadisin ce kaza. No, it's a two-way traffic. There's condition being placed. Idan kuka ji tausayin ƙananu, definitely respect inda kuke bukata in Allah da ƙananu za su ba ku. Wannan babu maganan kwana-kwana. Da fatan wannan ya zamanto eye opener. Wannan ya zamanto eye opener. Dan maimaita abin da na ce. Duk wanda yake so ya kiyaye girmansa in Allah da za mu taya shi kiyayewa. Kuma duk wanda yake so ya zubar da mutuncinsa, wallahi za mu taya shi zubar da shi. A kiyaye, a kula. Ni ne naku Red Comrade Hanafi Sani. Na muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.